shehu na annabi shagwagwar maya shafama, shehu na annabi mai hannu dama da dama, shehu na annabi babban riga mai alfarma, shehu na annabi dan gidan sayyida Fatima, shehu na annabi ku ne kuke da alfarma, shehu na annabi ya san ka da manzan Allah, shehu na annabi ya hidimar na Batula, shehu na annabi ku ne suturan yan faida, shehu na annabi taken ka ne na manzan Allah, shehu na annabi mai kin ka yaki manzan Allah, shehu na annabi ka ci su ka ci duburnin su, shehu na annabi ka ba su da ƴaƴayensu, shehu na annabi ka kai su kana an karɓe su, shehu na annabi kai haƙuri da du manufansu, shehu na annabi kai haƙuri da halayensu, shehu ka san halin mutum da shi da halinsa, shehu ka san burin mutum ya ɓata gidansa, shehu kai haƙuri gashi yanzu su ne a ƙasa, shehu kai ikon Allah ne dole su kasa, shehu su malumin san rasul gatansa, shehu na annabi kai ai idan ka ji gangami da bayani shagwagwar maya nake faɗa maka shafawa ta da mai takama da manzan Allah, shagwagwar maya ta halittu ka faɗa ba su gane ba, ta zuga tare gama ɗan Idris mai rabo ka ɗauka, kun san mai ido shi ke gani makawo ko sai da lalube, bayyanar ka ta sa aka manta ka buyan ka je ke sa mai ruyi kadai ke gane ka, jarumi mazajen fama dan kwarai na Batula, kyalkyali ado da sarauta tambura cikan algaita, murshidi na shehu na tota, dan Aisha taka daidai, dan Aisha zauna daidai, dan Aisha miƙe daidai, dan Aisha hau daidai, sannan ka zafo daidai, tunda mun san kakanka shine mai daidai, ya hakikanin tajallin zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. shehu na annabi shagwagwar maya dattijo, maula ya shagu su malu kusba a ba'in ya su lambai na annabi shagwagwar maya dattijo, maula ya shagu su malu kusba a ba'in ya su lambai ka. ya sirrin zahiri da buya Allahu, sarkin da ya yo dare da rana fattahu, ka da ɗan hikima da hankali don musu bahu, ka saka min nasi a cikin mai yanci, yau zan tafi ne cikin yabon wanda ya baka, shehu na annabi shagwagwar maya dattijo, maula ya shagu su malu kusba a ba'in ya su lambai ka. roƙon da nake ta yi kai ta ninka salati, kun baban sai da Batula kai rati, wannan da ka sa ya hau manba'un darajati, mabuɗin alkhairi mai tunku da shari, ya muradin ruka arzikin laulaka, shehu na annabi shagwagwar maya dattijo, maula ya shagu su malu kusba a ba'in ya su lambai mai ka. cikar matsayi sai da Batula umma, mun shirafa sannan arzikin al'umma, ni na shaida san gidan ku shine rahama, da sahabban nura masu aikata gyara, ansari da wanda sun ka taso daga Makka, shehu na annabi shehu tijjani da jiyadi jinin zahara'u, da shirbishi tun mu garkuwa kun shirafa'u, barhama ubangidan dukanin kulama'u, gibri mana Allah da harazimu dila, baba kawo na kusba mabuɗin duwaraka, shehu na annabi shagwagwar maya dattijo, maula ya shagu su malu kusba a ba'in ya su lambai ka. assalamu alaika shehu sirrin jauharati, sirrin da ya zo da sirrikan du halarati, ya zamo kai ne tsayuwan dukan ƙa'imati, birnin wayayyu arzikin ɓoyayyu, yau gani gidanka na zo da baitocinka, shehu na annabi Assalamu alaika ya sirrin
da na kogo suturan matsaraita uban su Khadija taka da lafiya na sayyada badara don buka girma ai hadama rayuwar kuda mara tabbas dan Idris mai rabo ka dauka ya habibu hayyabina na halimin wara'ika fi kulli shiddatin na halifi zimamika ya kadimin rasulallahi sallallahu alaihi wasallam shehu na annabi ya shaku Usman kai ne ka zama na tsani da muke kaiwa gidan sayyidul kaulaini duk wanda ya bi ka shehu sai yayi imani mu dai mun gane shehu kai ne sai dai in yi shiru in na faɗa na ci duka shehu na annabi ya gwagwarmaya dattijo maula ya shaku Usman Gusma amma in ya silabbai kai ne aka ba mukami na ahalin sufa halaran da take buɗe dukkanin wata kofa shi yasa muka gano kamar ka daila kai ba ka takar jalu sanda har sulu shi yasa kan shehu ba da tsoron mai suka shehu na annabi ya gwagwarmaya dattijo maula ya shaku Usman Gusma amma in ya silabbai na Abubakari ta maganin asharari yara zumu ya ce abi ka kai ne jari bai shaka dahir bauchi sahibul asarari suturan yan baina kai mun dan Allah dan shaka barhama ce da ni ka dafa inka shehu na annabi ya shehu ina da kai a yauwa zan kama da ruwa ya bige ni kai ne ka samun lema kai ne ke ban abinci kafin in hamma lallai na gode ada uku shuɗe damuna ta sauka ga ruwa ta yi albarka shehu na annabi ya gwagwarmaya dattijo maula ya shaku Usman Gusma amma in ya silabbai bankin annabi gunku ne akwai ATM gunku ne sabis wanda ke shiga ba dautun duk wanda ya zo za ku ba shi ba wani shekin super generating you are direction kun ɗau matsayin da babu yau wanda ya ɗauka shehu na annabi ya gwagwarmaya dattijo maula ya shaku Usman Gusma amma in ya silabbai wai wane ne za ya ja da ikon Allah sai dai ta ɓalle maƙiyin manzan Allah in dai an ganka taken ka manzan Allah mai hidimar maulidi da ta taka ta idi a gidanka ake yi saboda san manzanka kaka na annabi ai ka san bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba idan kuma ka jiki kudu ai sha kudu bai zo ba ne mai ja da kai sai dai mu ce da shi mal'uni ka faɗa ba su gane ba ka wuce suna tatata wandan dare ta kada mutuwa bayan ƙwarya kake mai wuyan kitso makara shi danka ya zama dole mutuwa zuwanka daban ne tsamiya kake uwar kwankwamai ai karo da kai gara ai da tirela gidan zuma ta ba ka ba duda ba ja da kai ba a ga da kyau ba tun da ɗaha ne a gabanka kan da mi a sha ayi wanka za mu je na jarin kairi jarumi gwanin alkairi let me back to flash to change my tongue for continue to make sloganize about you in English we obey to you and sophistication about you your biography prepare to cherish Prophet Muhammad every person who know you he know you involved with adoration Prophet Muhammad everything comes to those who wait you are simple amount of them who better than them gaga adore cherish hinkily and pinkly to our terrific Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam shehu na annabi rukumsa hadara dimi na shaka Idrisu yana Aisha mai Aisha da Khadija cikinsu bai
baitin da nake sai ya dara matu kusosu da maman su Khadija ki zamo mun hujja sai da Asma'u maman Usam alasaka yehuna annabi shagwagwar maya dattijo maula ya shaku Usmanu Gusba amma in ya silabbai ya shehu ka ƙara ban sirrikan ka na ƙara dan san da kake ma annabi Muhammadu nura domin Fatima dan Ali dan mai faira domin Gibrima da harazu muhimma ka kira ni ka ce me kake buɗa in baka yehuna annabi shagwagwar maya dattijo maula ya shaku Usmanu Gusba amma in ya silabbai wata alfarma ce nake buɗa kai mana dan san da kake yi ma manzona ka tsaya a cikin lamarin in ya su manufana kyau kayan sauti a yi mushi ya yi baiti ya fito ya yi bege ya waƙe alfarinka yehuna annabi dan san da kake ma annabi shehu ka amsa dan na san tafiyar ka shehu ba a wasa duk wata nauyi shehana a ɗauke gunsa mun roƙi ka ba mu kai ne gatan mu dan yanda kake jin silitu da a ƙirjinka shehu na annabi shagwagwar maya dattijo maula ya shaku Usmanu Gusba amma in ya silabbai mai yin hidimar nan na gausu ɗan kakilu kai mai fata hilin ɗifi saboda jamalu ya zamo ɗan daman ka dai isan ikililu shi ya ɗau nauyinta waƙan da na yi ta na shaka Ahmadu Jalil kairu masoyinka shehu na annabi shagwagwar maya dattijo maula ya shaku Usmanu Gusba amma in ya silabbai sharifin nan ne Salahu dan shitawa dan girman sai da Fatima ba ni kulawa ayi mun dafa in cutuka da mai cutarwa dan ba ni da himma sai famar hamma in ko ka tsaya mun zan zama na lashe ka sannan annabi babu masoya a nan nake sa aya a cikin baitin nan da na yi wa gwarzon tafiya wanda annabi ke fahari da shi kulliya rigirigi gwaninmu mai hidimar manzanmu wasalama ala musu da kwanadi labbaika shehu na annabi shagwagwar maya dattijo maula ya shaku Usmanu Gusba amma in ya silabbai assalamu alaikum ahbabu masoya rigirgi shehu Usmanu Gusba na annabi Muhammadu har yau dai na kune Sharif Salahuddin Shitawa dan karin bayani a tuntuɓa sha'irin a lambar waya kamar haka 08064747325 Allah ka bar mu da kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maula ya shaku Usmanu Gusba amma in